Ya kamata ka zama jarumi akan soyayyarmu. Ka daina jin tsoron komai. Satin da ya gabata a cikin shirin darasi. Abin da yasa bana ma son zuwa office bana jin dadin zaman. Wallahi kullun nazari na hankalina gaba daya ko me yake faruwa ya karkata kan tarbiyar yarinyar nan. Darasi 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 a rayuwata gaskiya Salma ke ta daban ci ban yi mamakin jin haka daga bakin ka ba sai dai yanayin fadar maganar ne ya bani mamaki duk ayyar da na fada ban yi kuskure ba domin haka abin yake gaskiya ne sai fillahi ni ta daban ci a gurin ka amma tabbas kana da dalilin da yasa ka faɗi haka a yanzu haka ne Salma dubawa ne na gani ba kowa ba kuma ba dan kowa ba amma haka kika gani kika ce kina so na bayan kuma ke dakata shi so babu ruwansa da kuɗi ko nasaba so wata bishiyar da yake fitowa a ƙarƙashin zuciya ba ta buƙatar taki ko ban ruwa yayin girmanta darasi sai fillahi ina so ka sani ina son ka koda kai zaka iya daina sona ni ba zan iya daina son ka ba ba iya son ka kadai nake ba kai wani bangare ne na rayuwata wanda idan har na rasa ka komai zai iya faruwa da ni na sani Salma kuma ni ma zan kasance da ke a rayuwa darasi darasi babban buri na shine mu ci ribar soyayya riba kuma wace irin riba ban gane ba ai babu wata riba a soyayya idan ba a yi aure ba domin shine zai sa mu kasance tare lokaci yana burewa gashi kuma kin ce abba zai zo daukan ki bana so in tafi in barke ni a bakin titi kuma bana so mu hadu da abban ki haka ma ba za ta faru ba domin tare za mu tafi da kai da ni zan dau yarinya ne bude mana ai ba kowa a cikin makaranta kana da bin yanzu duk ba dalibi ko dai a ciki kowa a cikin to akwai yarinya ta da nake zuwa nake dauka ban sani ba ko kaga fitarta wace ai babu wata yarinya babu kowa a cikin wato ai na kusan ko da yaushe da nazo sai na tsaya na yi muku sallama mun gaisa da ku ya kamata ce ka gane ni kuma ya kamata ce ka gane dalibin da nake zuwa nake dauka ya ta ce ta ciki na alaji mutane da yawa sai a za a yi gangani kuma ka san security ne canzawa ake yau a kawo wasu mu ga wasu abin da yake kamfani ba komai nagode jika nagode wannan rana ita ce ranar tarihin soyayyarmu da ke me yasa saboda ita ce ranar da na fara tsayawa da ke a kofar gidanku Be kamata in baki dariya ba, kamata yi in burge ki. Ai ni a gani na, abin da bai taɓa faruwa ba a cikin mutane aka yi shi. Shine yake zama babban tarihi. Amma abin da ya ci gaba da maimaito ai karamin tarihi ne ko? Kina nufin wai wani ya taɓa tsayawa da ke a ƙofar gidan nan a matsayin masoyinki? To an tunda nake ban taɓa soyayya da wani mutum ba. Kai ma na yanke hukunci ne. Daga yau a gidanmu za mu riƙa tsaya muna zance a matsayin masoya. Amma kuma abban ki fa Ya ka ake fada gidanku?
Daga ina kake haka? Kai karka mai da ni shashasha. Ni ba soyayya na tura yarinya ta makaranta tayi ba. Na tura ta ne ta je tayi karatu. Wato ku kuke daukewa ƴaƴan mutane hankali suki tsaya su karatu ko? Ku je kuna biye musu soyayya. Kai iyayenka soyayya suka tura ka makarantar? To idan ka fa karfin iyayenka ita ba ta fa karfin iyayenta ba. Ko bari in gaya ma ko ban kai matsayin haifuwar yarinyar ba. Kai da ganin fuskarka akwai alamar tambaya a tattare da kai. Haka ake neman aure? Baka da iyaye ba su da mutuncin da zaka gaya musu kaga abin da kake so. A zo a tambayan ma inda izini na ka zo shine har za a zo a yage ma koba ka fado min cikin gida ban san wace irin zuciya da kai ba fuska duk gashi dan iska matsayaci fice ka bani kai kaga daga yau idan na ƙara ganin ka akan layin nan bare har ka shigo min cikin gida wajen yata wallahi ubanka ko daga ina yake sai na ci mutuncin sa fice ka bani waje dan iska irin wannan yaran simi ka fado mana gida sai dare yayi kana bacci ga kai kati a kan katse me waye biyo ki me faru ki shuru wani ne iskanci ne wannan ya kamata ki san cewar idan kaza ta yau baki ganin da take bane tana kula da ƴaƴanta bayan ta kankashe su domin su girma su inganta ta yi alfahari da kayanta sai ni da Allah ya ni dan adam wanda duk a halitta babu halittar da Allah yayi ta cikin daraja irin ta mu a ce Allah ya mun kyauta irin taki kuma in zira idanu in kyale kina abin da kike ga dama to ba zai yi ba dole ne in sa idanu akan tarbiyar ki in kuma sa idanu akan kawayen ki kuma in sa ido akan dawa zaki mu'amala amma ba zan kyale ki abin da kike ga dama ba to sai yanzu na gane matsalar yarinyar nan menene ka gano me ka gano Alhaji aure take so to ai shikenan faduwa ta zo daidai da zama da aka ya ai da Masalma tana da wanda take so ba shikenan ba ke wannan tani da ke to an hana ta ba za a zaba abin take so ba ba za a bata wanda take so ba ba za a bata wanda take so ba ni na fi kowa cancanta in zaba mata abin da yafi kyau da ita ba wa ita ba ba kuma ke ba lalla banguri lalla Alhaji ba zai yi ba ka tsaya ka saurare ka san dai duk duniya babu wanda yake son Salma game da ni ita kadai ce yadda nake da ita ka san kana son ƴaƴanka ko kana son haihuwa ka rinka bani maganin family planning ina sha har na juya na daina haihuwa to ni fa Alhaji wannan tsarin naka ba zan yarda da shi ba ban yarda da wannan tsarin naka ba to in dai ku haka ne kuma in dai ni ne da gidan nan ni nake da iko da gidan nan ni na haife ta ba ita ta haifan ba ke zama na kike ba wai ni ne nake zaman ki ba to abin da na yanka na shuka na jalai shi zai idan ku ba haka ba ina tabbatar miki wallahi ranku zai faci da kake har ita ina gaya miki kina mun magana wallahi sai ku kurkuci bakin ki ai ku akwai abin da za a yi da shi akwai kuma abin da in aka yi shi ba zan taba daukar sa ba dan ba zai yi ba Darasi Gashini buhi na tarbiya ta zamo gadiyata Darasi
darasi darasi ya kaina.